abin nema ai mun samu hanyar batulu muke kwaɗayi ya wuya nisan tafiya abun mu ba canjin ra'ayi kwarai batulu idan karke ba wani mai sanya kalai da baikiya ummul hasanin ga gwiwuka na na zuba ashe isa da dubin daraja kamar kina na ba za a yi ba saukar jiki na rasulallah idan da ke waye a gaba ni kasta kan mu tuba gaban karima mai kyawun nasaba matar imamu aliyu ashe mai san ki ba zai hallaka ba Allah ya kyautar da surarki batulu mai matsayin ai Fadima da mahaifinta kamar su dai yasin da asin agun hali tafiya magana hata su bar su zubi da tsayin wayo ni Abdul Eko fa batulu sanki na sa a gaba